Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haka. Labarin wannan yaro Muhammadu dan shekara 5 da 'yan watanni ya ratsa duniya, kuma duk wani uba ko uwa ko kuma iyaye idan suka ji wannan labari dole hankalinsu ya tashi kuma su shiga taitayinsu, domin wannan labari ya nuna mana cewa amana ta yi karanci kwarai da gaske. Makwabci yanzu babu amana tsakanin makwabci da makwabci, babu amana tsakanin aminai da aminai, kuma dama amanan kalma ce yasa aka ce amintaka, to babu ta yanzu. Labarin wannan yaro akwai tsoratarwa kwarai da gaske. Salinga TV bayan ta samu labarin rasuwar wannan yaro, mun garzaya gidan mahaifin wannan yaro inda kuke iya gani ga al'umma a kofar gida ana zaune domin amsan gaisuwan rasuwan shi wannan yaro Muhammad. Ga mahaifin yaron nan yana amsan gaisuwa, ga kuma al'umma nan kowa da ka gani yana cikin tashin hankali. Mun nemi alfarma duk da mun san yana cikin wani yanayi na jimamin wannan rasa ɗan nashi, amma haka ya bamu dama domin mu zanta da shi, ya bamu labarin me ya faru, me ya sani tun daga lokacin da aka ce ɗansu ya ɓace, me ya biyo baya, ga kuma irin bayanan da yake mana. Ana Muhammad Kabir Magayaki. To kai ne mahaifin shi wannan yaro kenan? Mahaifin Muhammad. Na'am. To me ka sani dangane da ainihin bacewan shi har zuwa ga lokacin da kuka samu labarin abin da ya faru da shi? Wato a takaice abin da na sani ranar 24 ga watan nan. Na'am. Misalin karfe 6:30 yaron nan ya fita zuwa gidan makwauta. Shi ne karshen ganina, shi ne karshen ganin mahaifiyarsa da shi. Muka zo da bakin wani lokaci dai ni ban kula ba, muka yi alwala muka yi je muna shirye-shiryen zuwa sallar magrib. So ba mai sallar magrib domin gidan apartment biyu ne, so ban yi tunanin Muhammad baya gida ba. Ina zuwa yana wajen mahaifiyarsa domin na ɗayan kai kana ɗaya sasan ɗayan side. Ita ko mahaifiyarsa tana tunanin yana can tare da mu. So ba mu ankara ba sai bayan hadari ya taso mun yi sallar isha'i tarawih. Sai mahaifiyar ta aiko ta ce a turo mata Muhammad tana son ta rufe gida. Sai aka diba ba a ga Muhammad ba, za ka ce mata ai Muhammad baya ciki. Sai ce to a gaya babansa. Sai aka zo aka same ni aka ce min ba a ga Muhammad ba, sun ce ba a ga Muhammad ba, a je gidan makota mana. Kila saboda hadari ya taso sun hana shi ya dawo gida. So muka aika suka ce ba ai sun sallamo shi ya dawo gida. Muka aika duk inda yake zuwa, dama abokaninsa su uku ne, Faruk, Anas da shi Ahmad ɗan gidan sarkin Alhazai, Kabiru sarkin Alhazai, su ne abokan wasansa, su ne komai tare suke. So gidan nan uku da muka san nan yake zuwa, da aka ce baya nan, to sai muka shiga other house muna cigiya all over da cikin anguwa. Muka dai kasa samun Muhammad. Daga nan 11 na dare ta yi ce to ba abin da muke iya yi, gashi an yi ruwa kuma 11 na dare ya yi, mu yi haƙuri har zuwa gobe da safe. Safiya ta waye ni tura yare suka je a rawun magudanar ruwa ko ana tunanin ruwan da aka yi ya bi ba a dai same shi ba. To sai na ce a je a yi report a police station, sannan a je a sanar kafafen watsa labarai domin a yi sanarwa a cigiya ko Allah na sa wani ya haɗu da shi. 'Yan sanda suka ce ba su ansa irin wannan report na malali sai after 24 hours. So aka dawo a gaya mini ce to mai haƙuri har zuwa wani lokaci. To ina zanne nan misalin a quarter after 4 mun yi sallah, sai aka kira ni da wata unknown number. So dama ba na ɗauka unknown number. Idan an ɓoye number ba ka ɗauka? Ban ɗauka, an ɓoye ta, amma in ta fita zan ɗauka. Sai
ya ce ma amini na mai suna Sani Kaura wannan namba da aka kira na ba zan ɗauke ta ba. Sai ce aka ɗauka mana, sun ce a ni ban ɗauka wannan namba don duk abin da aka maka amma banza ba san wanda ya maka, so ko ba zan ɗauka ba. Da aka gaban ɗaga ta sai aka kira ni da wata namba wadda ta yi a fiyarin mai 081 43 46 55 68. So daga nan ina ɗaga waya sai aka ce mini ka shirya mana kuɗi naira 1,030,000 in baka yaronka. Abin da kawai suka ce ke? Sai suka yanke waya. Sakandale suna kira ina ɗagawa. Alhaji Kabiru kana son yaronka? To ka shirya mana kuɗi. Bari mu baka yaro, sai ni ba Sani Kaura waya. Sai Sani Kaura sai waya da shi sai ya ce mai Muhammad hello, ya ce baba ka kawo kuɗi. Baba ka kawo kuɗi, ce Muhammad ka yi hakuri za a ba da kuɗi. Sai suka karɓe waya ga Muhammad sai suka kashe. Sannan ba su sake kira ba sai ranar Monday. Lokacin ya kwana nawa kenan a gurin su? Ya kwana kaga Sunday Monday bana biyu kenan. Ko ba haka ba? Ana cikin haka ran Monday ba mun yi sallar azhar sai suka kira ni da wata nazar nan ba. Nan ban ya afiya amma wannan karin. Ita ma ta afiya. Sai kira ni da ita sai na daga. Sai ce Alhaji Kabiru mun ce ka ba mu kuɗi naira miliyan 30 karɓi yaronka. In dai ba kana son mu kashe yaronka ba to ka ba mu kuɗi. Ka sani ba Muhammadu muke targeting ba, Abdulrahman wannan yaron da kuka hita da shi ranar Saturday yana tuka aka ga mota shi muke targeting. That's mean ana biye da keke. Ko ba haka ba? Ka san ranar Saturday bayan sallah around 3 something ka hita tare da Abdulrahman. Nace nace musu gaskiya ne, to shi muke targeting wallahi ba Muhammadu. Amma Muhammadu baka samu sa a doka. Saboda haka ka gaggauta nemo kuɗi. Nace ina nan kuɗi. Shi Abdulrahman din yaro ne karami? Ya shekar shi 20 yana university. 20. To shi kuma ne shekar shi na. Shekar shi 5 da wata 8. Sai nace musu ya kake magana cewa ka sai na gaya maka biyu akwai kuɗi, akwai kana da kuɗi ka kawo kuɗi in kana so zai ce to miliyan 30 ta yawa, ya kamata ga tunda dai ka kira da na san kana da niyyar taimakon yaron nan don Allah abin da ke so da kai ka ji tsoron Allah don Allah ka bani yaron nan. Ya ce wallahi sai ka ba mu kuɗi, na rage maka 2 million out of 30 million. 28 kenan. That is 28. Ka je ka kawo 28. Magana kenan zan baka yaronka, zan haɗa ka da yaronka ka yi magana da ka ji murya ka san yana nan lafiya lauki ba mu masa komai ba. Abin da ɗaya ya rage gare ka ba mu kuɗi mu kawo maka shi. Nace ina na ga yanzu 28 million. Alhaji Kabiru Kaura Motors mai motoci. Nace alhamdulillah ka san sana'ata. Sana'a mota ka san ciki. Ina ne zan kawo maka 30 million yanzu ko 28 million. Don Allah ka yi tunanin abin da ya dace. Wadda zan kira ka sai ya kashe waya. Baya kashe waya ina zanne sai sake kira. Ba a jima ba. Ba a jima ba. In just less than 10 minutes. Sai sake kira. Sai abokanina da muke tare da su da Alhaji Kabir da Sani Kaura da shi wannan director. Sai suka ce mai tashi yi magana da su. So har na fara fusata wajen ina gaya musu za mu fara faya don ma'am ya fara faya na gaya musu magana mai ciwo. Sai a just cool down sai da ce ogana ce musu don Allah ka yaku ka faɗa min abin da zai iya samuwa in baka, amma magana 28 million to be honest with you wallahi ba da iya kawuta ban san zan kawuta sai da in ba ku da ni suke Muhammad. Sai suka ce to yanzu za ka iya ba mu 25 million. Ce babu 25 million. Ne ce wai kai ko baka san kuɗi ba ne? Ogaya kake wannan magana baka san kuɗi ba ne? To yanzu na kake ba sai zan ba ku 500,000. 500,000? What is 500,000? Ya za ka ce kamar 500,000? 500,000 in banza da ya fi abin da nake iya kacacewa in just less than 1 hour. Kake magana 500,000. Ce ya Allah bai oga kai ka aikata ce ta. Nisa 500,000 is something to me. So ka ji tsoron Allah zai ka bari baka 500,000 ka bani yaro. Wallahi baka son yaron nan.
wallahi ba ka so yaron kai ga ba magana karshe the last I can collect from you is 15 million naira sai kashe waya shikenan ban sake jinsi ba duk ranar talata bai kira ni wannan so ranar talata ina zaune a rawun 3:30 ina kwanci cikin daki sai aka ce ana min sallama akwai wani yaro nan abokin ɗana ne sai wani yaron ta shiga ta ce mini da Abdulhamid nan ya zo yana neman ka sai ce Abdulhamid ya ce kuma na ga kamar wajen mata sun ce da kito ba damuwa sai na tashi na sa riga ta sun fito sun ce Abdul ya ake ciki sai ce bismillah sai ya bude wai sai ya gwada min hoto sai na ga hoton shi kanan kansila da Muhammad sai ce in miye magamin kanan kansila da Muhammad sai ce to a Kano wani ya turo min wannan hoton wanda ke da labarin cewa an sace Muhammad to shi sai ce to me yasa bai yi alerted security bin ba sai ce ya gaya mai cewa wai na ji tsoro sai ce tsoron wa yake ji ce yana jin tsoron shi wannan Sani kai ya mai illa sai ce to ce subhanallah ce to amma ko wannan mutum da aiko mana ayyuke ne ko ne ko ba haka ba ya taimaka ba damuwa turo min hoton sai turo min yana turo mini sun tura ma wani wanda kes yake hannun shi a SIB ana ce mishi Musa na tura mashi sai ya ce min ina na ce mishi yanzu ina gida sai ce to shi yana na san federal secretariat ya ce inda aka zarki ne ce sami nan kawo ke anan kawo sai ce mai ganin nan zuwa amma duk kira wanda suke kuna sanar da yan sanda cewa sun kira ku shi wannan Musa duka na tura mashi nambobin su in suna kira na akwai abokina da nibba lamban Musa ya ce mai Musa gashi nan suna magana ya ce muna gani muna tracing nasu well ban sani ba gaskiya ne yana tracing nasu baya tracing nasu amma dai ya ce mini suna tracing suna gani muna magana mu ci gaba da magana so daga nan sai na samu shi Musa na gwada mashi hotuna ba na gwada mashi hotuna ya ce to na gani wannan hotuna gaskiya suna da amfani kwarai da gaske amma wannan ya yi banzanci ya kamata a ce ya yi alatin ɗin security ko da yan union ne a cafke mutum sai na ce duk da haka babu damuwa ai wannan hoto ko yanzu a matsayin kaftun da kayi specializing akan harka bincike kayan taimaka ya kamata wannan abu zai taimaka maka kawai daga ƙarshe sai na ce bari in wani da ladanin wannan masallaci mai suna Ma'azu sai ni kira Ma'azu ina can yan nisa NDA Boston sai ni ci saman NDA Boston yana zuwa na isko ce mun sashe mota na ce Ma'azu in kasa ake nake so ka me ce nan bas kanan kasa nake kasa na ce wane ne nace ka ganin shi ka san shi ce a Sani ne wannan ce a Sani ne ce ni ce wane ne wannan kusa ga ce Muhammadu ne sai na ce to Kano aka turo min hoton shi suna tare yanzu haka suna tare a Kano kaga lambar motar da suke ciki kuma na gabatar ma da 'yan sanda amma sun ci suna so a samu lambar shi domin a samu a yi tracing din da yake da ya zo a ya yi tushi da rashin neman information ba tare da ya yi sa'a ba sai ya kwada ma abokan hulɗa wanda suke aikin tare wanda sun ka aikin tare to ai daga nan da ya samu nan ba sai aka ce sai ya kama bincike Ma'azu me yasa kake neman lambar wani sai ce a ina neman lambar shi ne domin ya sani neman gidan haya na samu kuma dama akwai wannan magana tsakanin dama akwai wannan magana kaji inda ya kwaba ya zo kawo min lamba kuma buga lamba ba ta tafiya da ka buga suke kwata da ka buga ta kwata sai mun kai unwani da abun nan a Truecaller sai ta nuna mana wanda ya rijista da lamba something Galadima Adamu Galadima shi kenan ko ba haka ba shi sai aka ce min to ga wanda ya yi nace to ni ban san wannan Adamu Galadima ni sani
sai ni kira wani dan uwana, sai dan uwana shi wancan jami'in kenan. sai ni kira wani dan uwana shi ma jami'in dan sanda ne, sai ce kaji matsalar da ake ciki, sai ce to abin da kike da kai ka bi ka je direct commissioner zan hada ka da wanda kike wajen commissioner. Ina zuwa sai na haɗu da abokina shi ma wani dan uwana Tangaza DSP Tangaza, sai ya ce kai yaya na ina me ya kawo ka wurin mu, sai ce mishi wallahi kaji sai ce wannan ke kawai a wani handles, sai ce zo mu je wajen deputy commissioner of police, sai muka je wajen deputy commissioner of police ba nan, sai ce mu je wajen assistant commissioner wani something Muhammad Bello, muka je wajen shi muka yi briefing din shi gaban shi ma nan sai suka kira ni ce ga sunan suna kira na, sai ce karka amsa wani bari sai ka gama ba da details din nake muna gama ba shi details sai kira magaji a CIB, sai ce kana ina sai ce ina ofis amma yanzu zan rufe ofis, sai ce to don Allah ka jira zan turo maka wasu yan uwana da su sami kada turo ta kala, sai jira yana gaya mishi nan take kira yaran shi an ka fara tracking lambar da suka kira na don nan sun kira na ya kai su baka dauka a ofis shi nawa baka dauka daga baya sai na hita sai na dauka sai na ce mishi oga na ce mishi ka ga ban dauki wai kawai to ina cikin mutane ba na so magana da cikin mutane tunda ya ga magana ce nake yi wadda ta tana bukatar sirri, sai ce to dama na kira ka domin idan kana so yaron ka ba mu kuɗi zan baka yaron ka koyi magana da shi for the last time. Sai ya bani Muhammadu ya ce mace Muhammadu na wuni mina lafiya Muhammadu kai hakuri, ya ce baba don Allah ka kawo kuɗi ka ba su kuɗi baba, sun ce in baka ba su kuɗi baba za su kashe, ya ce Muhammadu ba za su kashe ka ba sai kwanan ka sun kare, ya ce baba don Allah ka kawo kuɗi baba, na ce Muhammad zan ba da kuɗi, ina da kuɗi zan ba da Muhammad, zan ba da kuɗi Muhammad, ya ce to baba don Allah baba to Allah. Alillahi. Ya ce Muhammad kai hakuri zan ba da kuɗi ka bai hakuri, ya ce baba kashe ne za su yi, suka ce za su kashe na fa baba, na ce ba za su kashe ka ba Muhammad, ba su Muhammad bai waya da su in gaya musu zan ba su kuɗi, na ce ba su ya ce baba sun ce ba su an san waya, na ce ba su an samu Muhammad, ka ce zan gaya musu zan ba su kuɗi gobe zan ba su kuɗi, ya ce na ba su ba su an sa, ya ce to Muhammad sai kawai da yanki ba. That is the end of magana ta da Muhammad. Last magana. Well, daga nan magana ta ƙari ba su sake kira na ba. Sai ranar Wednesday. Yanzu me ka samu ni gaya musu. Za ka kai mana su hanyar airport da ce ba zan iya ba. Sun ga muka kowane airport road na nan Kaduna nace musu ba zan iya ba za ka iya ba nace wallahi ba me yasa nace ban iya zuwa wajen dan sun danje da kiwo za ka iya zuwa hanyar birnin Gwari nace ba zan iya kai duk inda an ka ce ma ka je ka ce ba ka zuwa nace kwarai da gaske my life first yanzu ɗana na hannunku amma ni ina matsayin kaina ba hannunku ne amma ina iya faɗawa in danja idan ni ji waɗanda hannu saboda kawai so yanzu ina kake so ni ce kula sai inda kake so to za mu shawara inda muka tunani mafi kusa za mu kira ka suka yanki waya maimakon su kira ne da wannan lama kuma su kira ne da wannan ranar ba a rajin kabiru ka san dariya yan harisun hotel ce na san za ka iya zuwa wurin ce musu zai yi ku zuwa kawo mana kuɗi ran laraban kenan jami'an tsaro suka ce ga sunan suna tracking ɗinsu sun baro sun kawo jaji sun baro jaji suna jaji so mu muna so mu yi skewing yaron first ka je ka kai musu kuɗi kawai ne wuce
na kai musu kuɗi na dawo. Ok, ka zama same su kenan. Ban gan su face to face ba. Sun dai ga maka da za ka ajiye kuɗi. Sun ce idan na zo in yi parking in sassauki gilas ɗin mota ta, idan ni parking suna gani na za su gani kuma da zai aji kuɗi. Ana zuwa muka kai masu kuɗi, suka ce sun gane mu sun gode za su ajiye. Sai 'yan sanda suka kira mu suka ce to ga yaron na an kawo birnin yaro da shi. Sai ce ai ba su cika alkawali su kada ba. So from then sai suka ce ashe wai sun juya, ya ce mutanen ga sun koma Zaria ba, sun kama hanyar Kano. Shi ke nan saboda yanayin da safiya ta waye na fito nan mun gaisa da wani yaro ɗan amini na, sai ce ai mun zo da wane nan ya gaishe ka maka ta'aziyya. Sai ce ni ban gane shi, sai ce gashi sai ce ma uba ne ka ga sani, sai ce bari in dibo mashi. Yana zuwa sai zan sai dawo sai ce na aiku ga sani, sai ce to wanda aka ganshi a hoto tare da marigayi. Sai ce to yanzu bari in kira yan sanda. Sai na kira yan sanda na ga musu shi sanan nan da shi wuri kaza zaune, amma zan je in faɗa shi da yan kato da gora za su riki suka ce da su dori baka hada shi. Ni je ofis kato da gora babu kowa. Ni kira ogan ya ce min yana hayin tsammani. Sai kawai ni ce kai Abdulrahman da kai Sani mu je mu yi nikin arrest. Muna zuwa muka yi fakin, sai na zo isko shi ce Sani ce kai ne barawon dana, ina da shi tabbas, saboda haka yanzu ya wanda arrest ba za ka je wani. Before ka ce ana haya kawai 'yan sanda sun zo suka ɗauka. Suna wucewa na dawo nan na zauna kamar wanda ke zanen sai aka kira ni, sai suka shi Joshua Ayuba sai na gawai sai ce Alhaji Kabiru, sai ce kana ina, nace ina gida. Sai ce mini ka san wani da zifi? Sai nace ban san shi ba. Sai ce ya ce muna makocinka ne gidan sarki Alhazaiki, shi ya ɗauki Muhammadu ya kai masa, shi kuma ya wuce da shi Zaria ya kwana sa ya ta wayar Allah ya wuce da shi Kano. Sai na ce ma yara kun san da zifi? Sai sun kace sun san shi. Sai ce ku ji ku kamo shi. Suka ji suka kamo shi. Daga nan dai sai bayani ya ci gaba da abubuwa. Ka je wajen 'yan sanda ya ce su kashe shi ba, amma ya bar shi a wani wuri Kano. Muka tafi shi nan take aka yi aranjin motoci kuma kama hanya zuwa Kano. Ba mu isa ba sai around 6:30 na yamma. Kuna zuwa inda yake ga wurin mai kyau, na aje yaro nan yace tabbawa, yace ana bashi na akan benci, yace ka bani, yace a ban baka ba, yace ni ban ga ka aje yaro kuma ban ga yaro, amma ka zo da yaro ka sai kuka kola ka bashi ka sha, sai da ka sha ka mika mishi, yaro na sai kusa da ni, inda kai da yaro ban sani ba. So muka ci da gabar goyon rawon cikin tasha muna ta neman bayanai ne. Da shi Sani kenan. Da shi Sani yana da hankali. An ka kasa da samun cikakken bayani dare da muka nemi inda muka yi muka ci abinci. Yan sanda suka ce mu basu za su gaba da aiki. Suka je suka yi making arrest na ita wannan mata da ya kai mata yaron ya kwana biyu wajenta. Suka kamo ta. Sahiya ta waye muka yi magana da su, suka ce to sun yi saboda inda yaro yake da haizu bai gabu ba. To sai muka yi magana da aji zaki ya ce mu je can police headquarters, zai magana da commissioner na can Kano a Kano state kenan. Sai muka fara zuwa ma ga PRO muka yi detailin nashi na komai da komai. Sai ya ji shiga ga kwamishina, sai kwamishina ya ce a je a kai a ɗauke shi da inda yake a kai shi a anti-kidnapping and komai unit
zai magana da su. Ana lokaci aka je can in less than 5 minutes shi osin ya ce shi ne wannan, sai ya ce okay you kai da kai go a see him. Ana shiga da shi ɗaki sai ce kuza ni aka shawara da bakin shi da kai da Umar ne kuka kashe shi. Umar din yana ina, ya kuka kashe shi? Shi ya matse mai waya, kai kuma ka rike mai kawo. Don me yasa kuka kashe shi? Da saboda ya sani zifi. Ya faɗi cewa ni zifi ne ya kama shi ko mene? Shi ne sa kuka kashe shi. Ya ce ni ne kashe shi. Shi sanin ya faɗa. Shi sanin ya ce ni ne kai kashe shi. Ya ce na ka kashe shi. Ya ce a nan inda na ce na bashi nan ne kashe shi. Za ka iya gwada mu da shi ce za mu iya gwada mu je mu gwada mu. Daga nan kawai suka yi. Mu muna masallaci muna nan cikin police headquarters. Nan muka yi juma'a bayan mun juma'a muna zuwa fiyar ya ce to mai faruwa da ta faru mutumin nan ya ansa shi kashe yaron nan an tafi maya gudan da yake. So yanzu mu je mu ga kwamishina, daga nan sai mu je mu ɗauki personal ɗinmu masu a ranar laraban suka kashe shi kenan ko ranar laraba ran da aka yi kudin kenan ranar da aka kudin nan ya kusa kashe. To an yi retrieve din kudin ko kudin sun tafi da shi? Su yan sanda sun kama kudi suna hannu su da su abinda takaitaccen bayani yanzu dai suna hannun hukuma. To shi gawan yaron kuma fa yanzu gaya yaro mun ɗauko ta jiya tana protocol da can muka ajiye mu dawo shi domin mun sa karfe 11 a yi jana'iza, kuma daga baya shi wanda ke tsaye ke hannun shi kira ya ce yana ba mu shawara abin da muke ji mu yi hakuri maimakon 11 din nan a ɗaga shi zuwa 12 da rabi domin sai sun yi wani da ake ce ma autopsy. Ya ce min Alhaji Kabiru duk abin da aka ji ka yi hakuri is very very important. In ban mu yi shi ba akwai matsala, kuma a ka'ida ko kuro yaron sai mun tuna shi mun yi wannan saboda kan da kurfe shi kamata an kashe gidan shi an kashe mun tuna shi. Ina baka shawara ku yi hakuri ka wada ma jama'a ya hakuri. To daga nan sai na canza shawara na ce a bar shi zuwa bayan a yi sallah azahar a masallacin Sultan Bello sai a sallace shi a can a kashe makwacin shi. To muna godiya da wannan dama da ka bamu, kuma muna fata Allah ya ji ganshi da rama, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kara mana hakuri ba. To muna fata wannan abu da muka ji da kuma muka gani ya sa mu shiga taitaye mu yi taka tsantsan, kuma mu dinga yawaita roƙon Allah. Allah ya haɗa mu da makwabta na gari, Allah ya haɗa mu da aminai masu amintaka, domin lamarin nan ba mu san da mai yi kama ba. To muna fata Allah ya kare mu da mu da zuri'ar mu baki daya a duk inda muke. Masu irin wannan munanan halaye ubangiji Allah ya shirye su, domin a tunani na babu abin da zai sa mutum ya irin wannan tunani illa san dukiya ba ta hanyar halas ba. Mutum ya ce shi zai kuɗi ta kowane hali, ana zaune da kai bisa amana, an yadda da kai, amma a ce kuma ka irin abin da kake yi. To ya Allah muna roƙonka ka kare mu daga sharrin duk wani aboki munkari wanda idan shi na nan yana kallon ka amma zuciyar shi na nan kuma yana kinka. Allah karka ba su galaba akan mu, kai mana katangan karfe da su a ko'ina. Wannan yaro Allah ya ji kanshi, Allah kuma ya gafarta mishi. Muna fata za a ce da kallon Salinga TV, ana subscribe din channels ɗinmu a YouTube, ana kuma share din videos ɗin da muke sawa a Instagram da WhatsApp da Facebook. Mun gode kwarai da gaske. Salisu Umar Salinga nake cewa mu kasance lafiya.